Kasancewar har zuwa yanzu channel din Mubaraki ba su yi accepting na tallar mu ba, mu sani ba wani uzuri ne ya musu yawa ko kuma wani abu ne da ya hana su ko kuma ganin message din namu ne ba su yi ba sakamakon message da yawa da suke samu, ba mu dai san menene matsalar ba, amma dai har zuwa yanzu mun ji shiru. Saboda haka muka yanke shawarar zamu fara wannan tsari namu mai suna KYT Channel Room. Saboda haka duk wanda yake cikin wannan tsari mai suna KYT Channel Room ya shirya, domin kuwa ranar Asabar ta sama insha Allah zamu fara wannan tsari namu mai suna KYT Channel Room. Saboda haka kowa da kowa ya shirya, kuma yanzu a cikin wannan bidiyon zamu yi muku bayani dalla-dalla, ko kuma in ce zamu sake tunatar da ku wasu abubuwan waɗanda bamu sanar da ku a wancan bidiyon. Saboda haka a cikin wannan bidiyon insha Allah zamu yi muku bayanin yadda tsarin yake komai da komai, saboda akwai sababbi waɗanda basu kalli wancan bidiyon ba, kuma ko da a ce ka kalla dai zaka samu tunatarwa daga wasu abubuwan waɗanda bamu faɗa a cikin wancan bidiyon ba. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. Kamar dai da muka sanar da ku, abu na farko da muke bukata a cikin wannan tsari mai suna KYT Channel Room shine abin da ake kira haɗin kai. Muna buƙatar haɗin kai ya zamana cewa komai muka kawo ko kuma duk wata doka da muka saka ya zamana cewa an ba da muhimmanci, an kiyaye waɗannan dokokin, domin idan ba a kiyaye dokokin ba za a iya samun matsala. Domin yanzu kamfanin YouTube sun tsaurara dokoki da yawa, waɗanda dokokin nan da muka kafa waɗanda kuke gani mun saka su a cikin wannan tsari mai suna KYT Channel Room su ne dokokin da kawai za a bi a yi nasara a wannan abu. Domin kuwa kafin mu fara wannan tsari akwai dokoki da yawa wanda kamfanin YouTube ba su kawo ba, ko kuma in ce ba su saka ba, amma yanzu kamfanin YouTube sun saka dokoki, sun saka tsauraran dokoki da yawa waɗanda idan ba mu kiyaye ba ko kuma ba mu bi waɗannan dokokin da aka saka a cikin wannan tsari mai suna KYT Channel Room ba za a iya zuwa a samu matsala. Saboda haka dole ne mutum ya tsaya ya nutsu, ya bada hankalinsa, ya fahimci waɗannan dokoki, ya kuma bi su, ya zama cewa babu wata matsala da aka samu a cikin wannan tsari namu mai suna KYT Channel Room, wanda sanin kanku ne cewa kowa ya shigo cikin wannan tsari ne domin ya cimma nasara a tafiyarsa ta harkar YouTube. Saboda haka abu na farko ko kuma in ce doka ta farko da muke bukata abi shine ya zama cewa ka mallaki Gmail address sabo wanda baka taba harkar YouTube da shi ba, ko kuma in ce baka taba yi wa kowace channel subscribe da shi ba, ya zama cewa ka mallake shi a wayarka, kuma shi kadai kawai ake bukata, ya zama cewa shi kadai ne. Ko da a ce zaka yi amfani da wasu sababbin Gmail din, to ya zama cewa waɗannan Gmail din ba su ne waɗanda zaka yi wannan tsarin namu mai suna KYT Channel Room da shi ba. Muna so ya zama cewa ka ware sabon Gmail guda ɗaya wanda baka taba amfani da shi a wata waya, ko kuma in ce baka taba amfani da shi wajen yi wa wasu channel din ko kuma wajen yin irin wannan abin da ake kira sub for sub ba, domin hakan ne zai mutukar taimakawa wajen gudanar da abin yadda ya kamata, wanda wannan ita ce doka ta farko. Sai doka ta biyu, ko kuma in ce abu na biyu da muke bukata, domin wannan ba wai doka bace, domin bai zama dole ba, bai zama wajibi ba, abu ne dai wanda muna so ya zama cewa kowa idan yana, duk wanda yake da damar yin wannan abin ya zama cewa yayi, shine ya zama cewa lokacin da zamu fara wannan tsari mai suna KYT Channel Room, idan da dama ka mallaki waya biyu ko uku, ma'ana idan kana da wani aboki wanda yake da wata waya yake amfani da ita amma shi baya harkar YouTube, ko kuma in ma dai yana harkar YouTube kawai kallo yake dan shigowa yake yi, to kai amfani da wannan wayar tasa, ka are ta, kai amfani da ita duk lokacin da za a yi wannan abu, ya zama cewa ka ari wannan wayar, ko da minti 30 ne ya baka ko awa ɗaya ya baka aranta, ka zo ka kai amfanin da zaka yi da ita a cikin wannan tsari namu mai suna KYT Channel Room. Muna so ya zama cewa ka mallaki waya biyu ko sama da haka wadda zaka yi amfani da ita wajen yi wa mutane subscribe a cikin wannan tsari mai suna KYT Channel Room. Sai doka ta gaba, wadda duka dokokin da na san mun yi muku bayani a can waɗancan bidiyoyin, amma akwai waɗanda ba su kalli waɗancan bidiyoyin ba, saboda haka ba za su san dokokin gaba ɗaya ba. Kai ma idan ka kalli bidiyon kuma kana buƙatar tuni, ya kamata ka tsaya ka nutsu domin ka tuna waɗannan dokoki. Doka ta gaba ita ce, a daidai lokacin da aka saka a cikin wannan group din, ko kuma in ce a cikin group din, a daidai lokacin da muka kawo channel din da muke so a yi musu subscribe a wannan ranar, to muna buƙatar a ce ka bada awa ɗaya ko minti 30 ko minti 40 ya zama cewa ka shiga cikin wannan channel din, ka kalli bidiyoyi, waɗanda bidiyoyi zaka kalla akalla kamar guda 3 ko guda 4, ya danganta dai da yanayin yadda kaga zaka iya kalla a cikin waɗannan channel din da muka baka. Ka je ka kowace channel ka kalli bidiyo 2 ko 3 ko 4, duk da yadda kaga zaka iya yi, ya zama cewa dai ka kalli bidiyo. Kuma ba za mu bada bidiyo, ko kuma in ce bidiyon da za mu bayar ba wai bidiyo ne wanda zai zama kawai shi zaka kalla ba, a'a, idan ka shigo cikin channel din kawai zaka yi randomly ne, kawai zaka zabi bidiyon da kake ganin ya kamata ka kalla, ba wai he mun zaba maka bidiyo mun ce ka kalli bidiyo kaza ka kalli bidiyo kaza ba, domin kamfanin YouTube idan suka fahimci idan aka shigo bidiyo ɗaya kawai ake ta kalla, wannan bidiyon shi ake ta kalla, to za su fahimci cewar wannan mutanen kawai suna zuwa ne saboda an tsara wani abu, ko kuma an kirkiri wasu Gmail ne a wasu wayoyi daban, ana zuwa ana yin subscribe ana kallon bidiyo ɗaya. Saboda haka idan kuna bin link na bidiyo ɗaya, ko kuma idan kun shiga channel din kawai bidiyo ɗaya kuke kalla, to kamfanin YouTube za su iya ganowa saboda sun saka dokoki da yawa. Amma
amma idan randomly kawai shiga kake kallon bidiyoyi daban-daban, idan ya zama da cewa shiga kake kallon bidiyoyi daban-daban, ma'ana idan ka shiga kowa idan ya shiga akwai bidiyon da zai kalla ba wai kawai bidiyo ɗaya zai sa a gaba ai ta kalla ba, to kamfanin YouTube za su fahimci cewa wannan channel din ana kawo mata ziyara ne kuma ana kallon bidiyoyi daban-daban, saboda haka za su bar wannan views din, za su bar wannan subscribe din da aka yi, domin sun san cewa subscribe ne wanda yake normal ba matsala. Sai doka ta gaba wadda ita ce idan ka shiga cikin channel din, ma'ana ka shiga zaka je ka yi subscribe din, to kada ka ce kawai kana shiga zaka yi subscribe, a'a muna so ya zama cewa sai ka kalli bidiyon, ma'ana ka gama kallon bidiyon da zaka kalla sannan sai ka yi subscribe din, saboda kamfanin YouTube ba sa so ya zama kawai kana shigowa channel kai subscribe, domin za su yi tunanin wannan subscribe din fake ne ba wai na gaske bane. Amma idan ka kalli bidiyoyi za su tunanin cewa wannan ya kalli bidiyoyi ne suka burge shi yasa ya subscribe, saboda haka za su bar wannan subscribe din ba matsala. Saboda haka wannan doka ita ce duk lokacin da ka shigo zaka kalli, ma'ana kawai abin da ake bukata shine ka kalli bidiyoyin mutanen, ma'ana ka kalli bidiyoyin da aka saka a cikin wannan channel din kaɗan ka kalla, in ya so sai ka yi subscribe. Kada kawai kana shigowa ka yi subscribe kafin ka kalli bidiyoyi, ana buƙatar ka kalli bidiyoyin sannan daga baya sai ka yi subscribe. Sai doka ta gaba wadda ita ce idan ka gama kallon bidiyoyin abin da ake bukata shine bayan ka yi subscribe din sai ka yi screenshot. A cikin Telegram din zaka ga bidiyon da muka kawo, zaka ga a kasansa an baka damar ka yi comment, kawai sai ka zo ka ajiye wannan screenshot din a gurin comment din, wanda hakan yake tabbatar da cewa ka shiga wannan channel din ka yi abin da ake bukata sannan ka zo ka yi comment. Sai doka ta gaba wadda ita ce kwata-kwata bamu yadda ka yi amfani da Gmail sama da ɗaya a wayar ka ba. Abin da muke nufi ba wai kada ka saka Gmail sama da ɗaya a wayar ka ba, a idan ka shigo dai cikin tsarin ya zama cewa zaka gudanar, to Gmail guda ɗayan nan shi ake bukata ka yi amfani da shi. Kada yau ka zo da wannan Gmail din, gobe ka zo da wannan Gmail din, kuma duk a waya ɗaya. Muna bukatar ya zama cewa wannan Gmail din da ka bude sabo shi kadai zaka dinga amfani da shi, wanda kamfanin YouTube za su fahimci cewa kawai wannan Gmail din kana amfani da shi ne a wayar ka, ba wai Gmail ne wanda ka sauya wannan ko ka bude wannan ka yi amfani da shi, ka bude wannan ka yi amfani da shi ba. Saboda idan ya zama cewa kana amfani da Gmail daban-daban, to koda ka yi subscribe din kamfanin YouTube za su cire shi, domin za su yi tunanin cewa subscribe ne na bogi. Sai doka ta gaba wadda ita ce akwai abin da muke kira review. Za mu ke review duk wanda baya kawo comment, ma'ana duk wanda baya comment na screenshot din abubuwan da yake yi a channel din. To idan muka fahimci cewa baka kawa, ma'ana bayan an saka channel din taka, kada ka yi tunanin bayan an saka channel din ka samu subscribe din da kake bukata, ka samu views din da kake bukata, kawai ka ce za ka yi tafiyar ka. Akwai abin da muke cewa review, muna duba saboda akwai sunanka a gunmu, akwai sunan channel ɗinka a gunmu, akwai link din channel ɗinka a gunmu. Saboda haka idan ka zo ka baka wannan subscribe din, bayan an gama yi maka kawai kai bukatar ka ta biya, ka ce za ka yi tafiyar ka, to finally idan muka gano ka za mu ɗauko wannan channel din taka, sannan za mu kawo ta mu ce a cire wannan subscribe din da aka maka, domin baka bin dokokinmu. Kuma rashin bin dokokin zai zama na cewa ya lalata tsarin gaba ɗaya. Saboda haka muna so ya zama na cewa da Allah kowa ya bada gudunmawarsa sosai, domin a samu a gudu tare a tsira tare, ya zama na cewa kowa yana yin duk wasu abubuwa da aka faɗa a cikin waɗannan dokoki, ba wai sai an zo an samu matsala ko kuma sai muna kawo channel ɗin mutum muna cewa a cire subscribe ba, domin mu ma ba za mu so haka ba, domin mu ma ba dan haka muka kirkiri wannan tsari mai suna KYT channel room ba. Mun kirkira ne domin kowa ya samu subscribe, ya samu watch hours, domin ya kai matakin da yake bukata a harkar YouTube. Sai abu na gaba da muke so mu faɗa muku shine, in dai ka san kana cikin wannan tsari mai suna KYT channel room, to kai mana magana ta WhatsApp, mu kuma za mu saka a cikin wannan group din na Telegram, wanda kawai jira za ka yi ranar ta cika, wanda wannan rana ba kowace rana ba ce face Asabar insha Allah, ba wannan mai zuwa ba ta sama, insha Allah za mu fara wannan tsari mai suna KYT channel room, wanda hakan yana nufin nan da kwana 9 kenan insha Allah za mu fara wannan tsari mai suna KYT channel room. Idan kuma ba a yau ka kalli wannan bidiyon ba, idan kai lissafi za ka ga kwanakin da suka rage a fara wannan tsari zuwa Asabar da insha Allah ta sama za mu fara wannan tsari mai suna KYT channel room. Saboda haka kowa ya mana magana, muna so kowa ya mana magana a cikin wannan satin, domin mu sahi a cikin wannan tsari mai suna KYT channel room, ko kuma mu baka link da zaka shiga cikin wannan tsari mai suna KYT channel room, ma'ana cikin wannan group din mai suna KYT channel room, wanda a cikin sa za mu fara gudanar da wannan abu insha Allah. Wanda ita kuma tallar insha Allah daga nan zuwa satin da idan sun yi mana magana kawai za mu bayar, idan kuma ba su yi magana ba kafin satin da insha Allah za mu yi kokari ko ma wane ne mu samu mu bayar, ya zama cewa mun samu dai karin mutane da za a fara wannan tsari mai suna KYT channel room, wanda insha Allah za mu yi nasara sosai da sosai in dai har an bi dokoki da ka'idojin da aka kafa ko kuma aka gindaya a cikin wannan tsari mai suna KYT channel room. Allah ya ba mu sa'a.